wallahi ta samu gyara wurin ne na zamu je kai da tunda na ce ma ta samu mu je mana to bari in kunna wannan wuta na wa for you ta mu da Allah me haka da Allah tsoron kunnawa nake kunna mu ta tsoro tsoron kunna shi kawo Allah kawo kunna ma na wan for you kawo wannan kunna ma da Allah kunna dai a kawo da Allah kai shata na wa for you na wan for you to